A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka samu fiye da 5,000 bonus a cikin kamfanin MTN. A baya na kawo muku hanya wacce za ka samu bonus a kamfanin MTN wanda ya shafi bangaren MTN Garabasa. A wannan bidiyon kuma na kawo muku wata hanya da ake bi ka yi subscribing almost 5,000 a naira 200 kacal. Some frequently asked question akan wannan tsari na samun bonus da ya kai na 5,000 a MTN shine ta yaya zan samu Garabasa, wanne plan ne suke ba da wannan Garabasa, da wani application zan yi amfani wajen cire kuɗi na ya koma cikin banki na. A wannan bidiyon na yi bayani dalla-dalla yadda za ka gane yadda za ka yi wannan abu. Dan uwa, barka da shigowa wannan tasha ta binadamtech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. Wannan bonus ɗin hanya ce mai sauƙi ake samun ta a kamfanin MTN. Misali, za ka yi amfani da wata procedure ne ba tare da bata lokaci ba za ka samu wannan bonus ɗin. Bai ba caje ka 200 ba a cikin wannan system ɗin, sannan kuma za ka samu 5,000. To wannan wace hanya ce na kawo mana? Wannan wace hanya ce? So wannan hanya ba wata hanya ba ce ba mai wahala. Kawai da farko ka tabbatar layinka yana cikin beta talk. Idan baka san da za ka mai da tsarin ka ya koma MTN beta talk ba, za ka iya amfani da waɗannan code ɗin domin ka saka sai ka koma MTN beta talk. So da zarar ka koma kuma me ya rage? Kamar yadda kuka sani, an sha kawo abubuwa da dama a kamfanin MTN, amma kuma MTN suna dakile wannan abin, ba dama a cigaba ko kuma ya dau tsawon wata 5 ana yin sa ko wata 10, ya dai danganta. Amma beta talk kamar yadda kuka sani shiri ne ko kuma in ce tarihi plan ne wanda MTN ne suka bude shi, suka ba da dama ake amfani da shi. So kusan ya dade ana amfani da shi kuma zai dade ana amfani da shi. Sannan kuma wannan procedure da na kawo ita ma za a dade ana amfani da ita. Da ita za ka yi amfani ka dinga sa kati cikin sauƙi, ka samu bonus sannan kuma ka samu data mai yawa. So ba tare da bata lokaci ba, mu je ku ga bidiyon yadda za ka sa kati na naira 1,000 ka cire 800 a ciki, kana da ribar 2,500. Ok, so da farko zan je in duba na ga nawa nake da shi a cikin main layi na. Misali, ka tabbatar dai baka da bashi a ciki, kasancewar idan ka sa za su iya daukewa. So amma ni yanzu na tabbatar wanda bashi a ciki. So da wannan procedure zan yi amfani na cire kati na ya koma cikin banki na. So da farko na duba layi na sai na ga ina da 95 point wani abu, sannan kuma airtime bonus 13 da kuma sauran waye 20 wani abu, ba su da yawa. So za ku ga yadda in na sa katin zan samu wannan bonus din. So za ka iya zuwa cikin bankin ka ko kuma wani inda za ka sa kati dai ko wani ya ma transfer kati domin ka samu wannan bonus din. So na zo Pampe, a cikin Pampe zan saka wannan katin nawa. So zan saka 1,000 sannan kuma zan cire ta waccan procedure. Ok, so gashi successful na sa katin naira 1,000. So zan ƙara yin checking balance sai ku ga bonus ɗin da na samu a cikin beta talk. Ok, wannan shine bonus ɗin da na samu a cikin beta talk. Yanzu zan je in cire kuɗi na daga cikin beta talk. So za ka je cikin Chrome ɗinka ko wata browser kai searching betpower.ng, shine gateway ɗin da zai baka dama ka cire kuɗinka daga cikin beta talk. Kamar yadda kuka sani ba a taɓa cire kuɗi daga cikin beta talk ko a yi transfer sa. So amma ta wannan hanyar za ka iya yi. So da farko za ka iya zuwa ka danna inda aka sa register idan kai sabon zuwa ne. Idan kuma already kana da account za ka iya yin login a ciki. So yanzu ni already ina da account a ciki, na yi login. So za ku ga ina da 0.0 sannan kuma kamata ya yi ne depositin kuɗi. So wannan gateway ɗin ba wai caca muke da shi ba komai ba, kawai ana amfani da shi ne a cire kuɗin da ka sa a cikin beta talk ɗinka. So ga akwai MTN Momo agent, akwai MTN da kuma Airtel da kuma sauransu dai. So na yi clicking akan MTN. So nan inda za ka cire kuɗinka ne, misali za ka ga fee ɗinsu 20% ne. So duk kuɗin da ka sa za a cire 20% a ciki. Abin lura daga ƙasa za ga inda aka sa minimum 10 naira da kuma maximum 1,000. So 24 hours ne za ka iya cire only 1,000. Sannan daga ƙasa kuma za ga inda aka sa airtime to be deducted da kuma payment inda za su yi providing fee kenan
duk wanda ka sa za ka ga fee ɗin da za su iya cira a ciki. So misali za mu gwada wanda za mu cire kenan, za ka iya gwada 1000 domin ka ga yadda za su cire maka kuɗinka. So za ka ga sun cire 200 kenan shine fee ɗinsu. Sannan idan ka saka misali 1010 za ka ga is already maximum. So only 1000 za ka iya cirewa a cikin 24 hours, sai kuma wani 24 hours ɗin. Ok, bayan nan sai ka zo ka danna inda aka sa deposit. So za ka yi depositing, zai fara processing, da zarar ya gama kuma zai nuno maka wannan. Ko a wayarka ko a wayar wani duka wannan abin zai nuno. Za ka danna number 1 shine accept. Idan kai number 2 reject, so ba zai yi ba. So za ka danna number 1 shine zai bada dama a ciro wannan kuɗin da ke cikin layinka. So already thank you for subscribing. So yanzu kuɗin mu ya zo cikin wallet ɗin Bet Power. Ba caca za mu yi da shi ba komai ba, kawai mun yi amfani da shi ne mun cire kuɗin. Ok, yanzu mun gama da depositing kenan, sai kuma abun tambaya shine ta ya za ka yi withdraw. So gashi za ka danna menu sai ka danna withdraw, shine inda za ka je kai withdrawing kuɗinka. So za ka zo ka ga daga ƙasa akwai phone number ka da kuma amount ɗin da kake so ka cire. So sannan babu wani fee, minimum shi kuma 1000 dole za ka iya cirewa, maximum kuma 2000. So za ka zo ka selecting wanda kake so, Paystack ko kuma Momo agent. So sai kai clicking akai wanda kake so. Idan ta account number ka ne normal za ka sa Access Bank ɗinka ko wani banki da yake da available. So sai ka sa sai ka cire kuɗinka. Kana sawa instant zai zo cikin bankinka. So dan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Dan uwa kada ka manta, idan ka san wannan abun wani bai sani ba, so kai wa 'yan uwanka share.